Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa darasi na gaba, wanda yau za mu tattauna akan HTML table. Kamar yadda kuka ji sunan shi, HTML table tag ne shi ma da ake amfani da shi a HTML gurin fidda ko in ce hada tebur a cikin website naka. Shi wannan HTML table ana amfani da shi a website ga wanda yake son lissafo abubuwa a matsayin tebur ne, ko kuma ana so za ka yi kalanda haka misali kuma ta fito kamar tebur, ko kuma dai kawai dai ana amfani da shi gurin ƙara tebur a website. Kun ga wannan shine tag nashi da ake amfani da shi. Farko za ka fara buɗe wannan tag, wato table tag. Da ka kira shi zai zo sai ka buɗe shi, kuma yana da attribute guda 3 wanda dole sai ka amfani da su idan kana so abubuwan ka su fita. Attribute na farko shine wannan tr, wato wannan tr din yana nufin table row kuma yana nufin kamar wannan abun da kuke gani a sama da ya tafi a gefe haka, yana nufin row kenan, ya tafi in row. Wannan kuma da kuke gani ya taho a haka, shi ake kira da column. To yanzu ba column muke discussing kan shi ba, shi table yana abubuwa kawai based on dole kawai row yake tafiya da shi. Kamar wannan da na rubuta darasin mu na yau, kun ga a gincire yake, wato duk abin da kai a gincire ya tafi sosai ana kiran shi kayi shi a cikin row kenan. So ana amfani da shi. Idan baka sa shi ba, wannan abubuwan ba za su fita ba. Wato table heading shi ma attribute ne na table da ake amfani da shi gurin fidda header ta fita lafiya lau, ta dan bambanta da abubuwan da ke cikin table din. Shi kuma wannan table data din ana amfani da shi gurin zuba kayan da ke cikin table din. Za ka yi amfani da table heading din a matsayin table data, amma me za ka ga yayi duhu sosai, za ga ba bambanci kenan tsakanin header da kayan da ke cikin table din. So akan ka'ida wannan shine table heading, header ɗinka na table ana amfani da wannan. Shi kuma wannan ana amfani da shi gurin kayan da ke cikin table din. Misali yanzu idan muka zo nan, ko da yaushe kada ku manta za ku buɗe cikin HTML file ɗinku wanda kuka yi saving, ku canza title ɗin, ku sa sunan da kuke so a wurin, sannan sai ku fara. Yanzu farko za mu fara kiran table, gashi ya fito, na sa enter ya bude. To yanzu idan kai saving wannan, dan ka koma ka yi refreshing browser ka, ba abin da za ka gani a wurin saboda baka zuba komai a cikin shi ba. So abin da za ka yi farko, za ka fara bude table row. Idan baka bude shi ba, abubuwan ka za su iya su yi, amma ba a kan tsari ba. Misali idan na zo na ce table heading, wato th, gashi ya fito, mu ce za mu sa kwanaki a matsayin headers a cikin shi table namu. Mu ce Monday misali, shine table heading namu. Idan ka zo kai refreshing, kun ga ya fito. Idan muna so mu ƙara wani header a gaban shi mu ce Tuesday, za ka dawo again ka ƙara buɗe wani th, mu ce Tuesday misali. So idan ka yi saving wannan, shi ma zai fito, gashi ya yi normal. So amma bambancin sa wannan table heading wai table row din, shi zai bambanta cewa za ka bar row din, za ka bar wannan row din. Yanzu kun ga muna cikin wannan row din, gashi idan kuka lura row din da muke a nan, kun ga ya tafi a haka zai ci gaba da tafiya, ba zai sauka ƙasa ba. To idan kana so ka sauka ƙasa, amfanin wannan table row din
shi zai tsitsinka su ya sauko maka da waɗanda kake so ka saukar ƙasa. Misali yanzu idan na dawo nan na ce tr, misali tr na ce, idan na dawo ƙasan shi na rufe tr ɗina, idan na rufe tr ɗina na ƙara zuwa ƙasan shi misali, kun ga dai wayannan mun bamba suna nan su yanda suke Monday Tuesday, to mu ƙara wani mu sa Wednesday misali, Wednesday misali. Yanzu idan ka zo ka yi refreshing browser ka, kun gani ya sauko ƙasa. To amfanin wannan tr ɗin kenan, ana amfani da shi gurin rarraba table row ɗinka, abin da yake tafiya ya sauko ƙasa, in ba haka ba za su sauka ba. So inda za ka ci gaba da amfani da shi kenan. Yanzu shi wannan za mu maida shi a matsayin can cikin yan uwan shi, sai mu gwada zuba kaya a ƙasan su mu gani. Muna da Monday, Tuesday, Wednesday a matsayin headers namu na table. Yanzu idan ka refresh ga su sun fito, to muna so mu zuba cewa akwai lecture 8 to 10 a Monday, Tuesday kuma muna da 10 to 12, nan kuma muna da 12 to 1. So yanzu idan za ka yi wannan dole sai ka sako, idan yanzu ka zo nan ka rubuta tidinka misali td wato table data, ka zo ka rubuta Monday mun ce muna da lecture 8 to 10, so muna so za mu sa 8 to 10 wato 8 to 10 misali. Idan ka sa shi ka zo browser ka kai refresh, kun ga inda ya zo a gaba, wato bai fita daga row ɗin da muke ba. So dole sai ka sauko da shi daga cikin wannan tr ɗin, ka cire shi daga wannan row ɗin, table row kenan, ka sauko ƙasan shi, ka buɗe nashi daban td ka sa shi, shi ma nashi table row za ka ƙara buɗe mashi idan ka ga dama. Kan ƙa'ida ana so da td da th kowane za ka yi ka buɗe mashi nashi table row, idan kana so teburinka kada ya baka matsala kamar yadda kuke gani haka. To idan na yi haka, shi wannan 8 to 10 ɗin farko, tunda shi ne na farko, shi zai fito a ƙasan wannan na farko. Idan na ƙara wani farko kafin wannan shi 8 to 10 ɗin, wanda na ƙara farko shi zai fito a saman shi wannan na farko ɗin. Misali yanzu wannan in kai 7 ka dawo kai refreshing, kun ga ya sauko ƙasan Monday. So yanzu idan ina son na Tuesday ya zo, kun san kawai zan ƙara yin shi, in ƙara cewa table data, sai in sa 10 to 12 misali. Idan ka dawo kai refresh, shi ma zai zo ƙasan Tuesday. To haka zai ta tafiya, ba zai sauka ba har sai ka canza wani table row a cikin HTML file ɗinka. Yanzu wannan again, idan na zo na ƙara wani td misali, na ce 12 to 2, 12 zuwa ƙarfe 2. Idan ka taho nan ka yi refresh, shi ma zai hau kan Wednesday. Kun ga yanzu idan kuka lura table heading kalar shi da table data ba ɗaya ba, da girman su ba ɗaya ba. To amfanin wannan table heading ɗin kenan, kun ga za a bambanta, za su bambantu. Wannan mutum zai san wannan heading ne, wannan kuma data heading, data table ɗin ce. To bambancin su kenan. Yanzu idan ka zo ka ƙara misali, ka ƙara wani td kuma can sama babu heading, ba matsala ba ne, kawai dai za a yi zama kamar teburinka bai cika ba ne. Idan ka zo kai refresh, zai je buɗa wa kan shi wani sabon guri wanda a saman shi bai da heading, zai ta tafiya ne ba zai sauka ba. Idan kina so ko kana so ya sauka,
abinda za ka yi, bari mu ce za mu kwashe shi, za mu kai shi ƙasan monday again. To abinda za a ƙara yi, za ka ƙara buɗe wani tr ɗin. Idan ka buɗe shi sai ka sa shi a gurin, to yanzu zai koma ƙasan monday, saboda mun ƙara buɗe wani tr ya sauko daga wancan row ɗin ya dawo nan. Kamar yadda kuke gani, karfe 2 zuwa karfe 4 ya sauko ƙasan monday. To haka ake creating table. Sannan ku sani table ba haka kawai ake barin shi ba, ana iya a mai kala, a mashi abubuwa, a sa mai layuka su fito a tsakankanin wa'annan, su rarraba su ya zama table na asali mai kyau. Kuma wannan za mu yi shi, amma sai mun shiga lokacin da za mu fara css in Allah ya nuna mana. Za ku ga yadda za a sa wa tebur kala da layuka a jikin shi. Wannan shine table a HTML. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani nan mun yi bayani akan table row, table heading da table data. Su ne attribute na table. Ga misali nan, idan mutum ya ga dama zai iya ɗaukan shi, ya amfani da shi. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ga hanyoyi nan na tuntuɓar mu ko kuma don ba mu shawara ko gyara. Na gode.